Eh, ina za ki je? Na ga kin janyo wani ƙato ne kun nufin mun. Ba kowa bane dakto. Dakto. Eh, To me dakto zai je mun a gida? zai je ya auna ni da ni da kai ne ya ga wane ne wannan matsalar ta rashin haihuwa take damunsa. Take tsare da shi. Na gaji da wannan abu. Shekaran mu 10 da kai babu haihuwa. Ka gan auren na aura ma za ka yi. What are you saying? What are you saying? Wannan ne mai gwajin. Menene? Wannan yarinyan so take ta tona min asiri. Mama ya, game over. Kai ne likitan ku? Eh, Kwada. A zo mun kai waye zai shiga mun gida wannan? Mun yi wanda ke kai. Kai! A tuwakka. Me ne kana shirin yi? akan gwajin nake ai. Me ake gwadawa to? Me ka san ana gwadawa? Ai,